Mambarin malamai Freedom Radio take don makaru. Mambarin malamai Freedom Radio take don makaru. Taimakan Allah ka ban hikima ka ban hazaka. Don makaru. Taimakan Allah ka ban hikima ka ban hazaka. Don makaru. Nai nufi a yanzu ina so zana tsara waka. Don makaru. Nai nufi a yanzu ina so zana tsara waka. Don makaru. Zan yaba wa wannan gidan rediyo mai hazaka. Don makaru. Masu shirye-shiryen addini dan kawai musulmi su karu. نعم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم بعد جماعة صارمو السلام عليكم barkanmu da wannan lokaci barkanmu da arzikin sake kasancewa tare a cikin wannan shiri na mumbarin malamai da cikin shirye-shiryen sashen addinin musulunci na tashar rediyon Freedom, tashar rediyon da ke wada shirye-shiryenta a kan mita 92.9 a zangon FM a nan cikin garin Kaduna. Shirin da aka samar domin ya zanto makaranta ko majalisi da hadafin tunatarwa game da ilmantar da 'yan uwa musulmi akan wannan addini namu na musulunci. Inda akan hakan kukan ji mu da malama daban-daban a cikin wannan shirye mumbarin malamai. Wasu lokuta kai tsaye, wasu lokuta kuma muhadar da suka gabatar ne masallatai daban-daban muke ɗaukowa domin isar da saƙon zuwa gare ku. To a yau ma cikin ikon Allah za ku saurari muhadara ne kamar yadda ɗaya daga cikin malaman namu ya gabatar da wannan muhadara, wato a Sheikh Muhammad Adam Dokoro, babban liman masallacin Juma'a na asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya da ke Gombe, wato Federal Teaching Hospital Gombe. Maudu'in wannan muhadara dai shine abubuwan da ke kankara zunubai, wato abubuwan da ke kankara zunubai. Don haka ba tare da lokaci ba, bari mu haɗa ku da malam domin ku ji abin da ya tsaro akan makallahu. Bismillah. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna godiya wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo wannan masallaci. Na zo da wani topic wanda na bashi suna da mukaffiratuz zunub, wato abubuwan da suke kankare zunubin dan adam. Amma kafin mu yi wannan sai na faɗi illolin zunubi, sannan idan na faɗi abin da yake kankare zunubi to sai ka auna kai da kanka, wala Allah zunubin ya jawo maka illolin can. Idan ya jawo maka waɗannan illolin to ga abubuwan da suke kankare zunubin domin ka fita daga cikin illolin. Kuma zunubi wani abu ne wanda Allah bai san sa, bai san mai yin sa ba. Allah baya san zunubi, baya san mai yin sa. Wannan kadai ya isa a ce ka gane illar zunubi. Idan kana yi Allah baya san abin da kake, kuma baya san ka kai da kake aikata wannan aiki. Yau kuma zunubi ya zama kamar farashin dala a duniya, wato kullum hauhawa take yi, kamar kuma farashin kayayyaki da mutane suke siya, wanda farashin jiya watakila ya saba da na yau. To sai ga zunubin jiya ma ya saba da na yau, ko kuma na yau ya saba da na jiya. Domin idan al'umma ta kula yadda zunubi yake, yadda farashi yake hauhawa, haka kuma zunubi yake hauhawa a wannan zamani.
wasu zunuban ma sai ka kalle su kaman watakila in ba binciken ka ya yawa cikin hadisan manzo Allah ba sai ka ce kamar ba a yi magana a kansu ba, amma an yi magana a kansu illa kawai riga ce suka canza. Watakila da an san ka da doguwar riga, yanzu sai ka fito da shirt, to kaga riga kawai ka canza amma kai din da kai ne. So salon zunuban ne suka canza, amma sunan su zunuban kamar yadda manzon Allah ya hali ko ya bada labarin su haka suke afkuwa. Sana ko ta magana da wani ya rubuta haka, amma dai sai a karshe zan yi magana. Irshadi ne, jan hankali ne akan wasu abubuwa da suke faruwa haka, amma sai daga karshe insha Allah. So Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci dan adam saboda Allah yana da cikakkiyar kauna akan dan adam, shi yasa ya halitta shi. Yanzu wanda ya gyara masallacin nan saboda yana da cikakkiyar kauna kan gyara masallacin nan, da daddare wani zai zo ya rusa ko ya bantare nan ko ya bata wani guri, to wanda ya wannan aikin saboda kaunar da yake wa masallacin, in ya fito da safe ransa zai baci. Haka ne ko? Saboda ya ga ya sha wahala ya yi komai. So wannan kaunar da take da yake yi ba ta kai kaunar da Allah yake yi ma dan adam. Allah tabaraka wa ta'ala yana son dan adam, shi yasa ya tanadi kayan jin daɗi tun ba a halicci dan adam. Domin hadisai sun tabbatar da cewa Allah ya yi duniya da shekara kusan 50,000 sannan ya halicci dan adam. Sannan wannan duniyar da muke ciki da wannan ƙasa, ba ina nufin ƙasar Najeriya ba, ƙasar gaba ɗaya ta duniyar gaba ɗaya, Allah ya yi ta ne ya saka mata abubuwan jin daɗi cikin kwana 4. Haka Allah ya ba da labari a cikin Alƙur'ani, ya ce ya halitta wannan ƙasar, na mata albarka, na saka mata abubuwa na jin daɗi iri daban-daban a cikin kwana 4. In ka ga dama in ji Allah ka tambaye ni, in ka ga dama kar ma ka tambaye ni, haka akai. Saboda haka Allah ya yi ma ɗan adam abin jin daɗi. Mutane suna cin naman saniya, suna cin na kaji, suna cin 'ya'yan tattabaru, su sha 'ya'yan itace, su sha ruwa, su sha zuma, su sha madara, su yi duk abin da suke so na jin daɗi. Ba wanda ya je ya gaya ma Allah ya ce Allah zan zo duniya don haka amun su kafin nan. Ka san kenan Allah yana kaunar ka, shi yasa ya maka waɗannan abubuwa. Wasu halittun da kake jin daɗi da su da ransu, kake fin ƙarfin su, ka taka wuyan su, ka kayar da su, ka kawo wuka ka dirza jinin su ya fita, ya karkata jiki, ya yi kuka, ya yi fitsari da bayan gida, kai kuma kana murna. Kuma Allah bai rubuta maka zunubi ba akan wannan abin da kai, ya yarda ne, kai ka san yana maka gata shi Allah. Haka ne ko? Allah ya maka gata, yana kana jin daɗi. To me ya kai ka ga wahalar da kake ciki a yanzu? Masallaci da yawa na sha yin sallah, da wuya kai sallah ba ga mutum 2-3 ba su tashi suna cewa ga halin da suke ciki ba. Me ya kawo wannan wahalar? Kuma ko da dai ban ga wani ya tashi ba a wannan masallacin, ba sani ba ko shi Alhaji Salim ya riga ya cika mutane mu rinka gayyato masa wasu wanda za su rinka zuwa suna a ba su kaza da kaza. Amma dai nan naga an yi sallah ba wanda ya magana, ina ganin kuma kowa da dan tirinyar sa yayi kyau haka. To ina ganin anguwar ta ku ta kosassu ne, nan ba a kabli ba a baji a dan wajen, saboda ina ganin kowa hankalin sa a kwance. Allah ya kara albarka. So daga cikin abin da ya jawo mana wannan wahala akwai zunubi a ciki. Idan ma kace akwai shugabanci, to akwai zunubi a ciki. Yana daga cikin abin da ya jawo mana wahala. Kuma ba shugabanci ne kada yake zunubi ba, wanda ake shugabantar sama yana zunubi. Za mu iya gane illar zunubi daga lokacin da Allah ya gaya ma annabi Adam wata magana, wanda duk ana da labarin cewa Allah ya ajiye annabi Adam a gidan aljanna. Maganganun da Allah ya gaya masa, ɗaya daga cikinsu shi ne ya ce,
wa ya adamu uskun anta wa zawjuka janna, yace ya kai adam ka zauna a wannan gidan da kai da matarka aljanna, ka zauna a ciki. sai kawo umurni yace fakula ku ci ko min haisu shi'tuma, ta inda duk kuke so, kuma ragadan abubuwan marmari. Allah ya musu gata ko bai ba, ya gina gidan aljanna, sannan yace su zauna, sannan kuma yace su ci. bayan wannan yake gaya musu yace inna laka alla tajua, annabi adam a wannan gurin har abada ba za ka ji yunwa ba, wannan gidan ba yunwa ba ta shigowa ka ji shi a ciki. kaga gata ta biyu. to tunda an ce ya ci, to an san ba zai ji yunwa ba, amma dai Allah ya sake fitowa da lafazin Allah tajua, ba za ka ji yunwa ba. nabi ya ce masa wala ta'ara, ba za ka tsaraita ba, duk wata sutura da za ka yi ado da ita mun tanada a gidan, saboda haka akwai abinci. sai ya kara masa ya ce fa innaka la tazma'u, ya ce ba za kuma ka ji ishirwa ba. wala tadha, ya kara masa ya ce hasken rana da zafinta ba za ka taba dangana su ba. duk mun dauke waɗannan abubuwa, amma ga doka wala taqraba hadhihi shajara, ga wata bishiyar can ba ma son ka taba ta. to yanzu idan ba sautsayi ba, a maka wannan gatar, a maka gida, a baka abinci, a saka maka mata, a yi ma komai, a ce ka zauna, duk waɗannan abubuwa na wahalhalu ba za ka same su, amma wannan bishiyar mun sa ma doka karka je kusa da ita. yanan sai annabi adam kenan ya zo sai ya sa shi ya ci itace, shi da matarsa suka ci. wannan shine zunubi na farko. da yanzu ba a yi wannan abun ba, to da ba ruwan kama da farashin fetur din, ba ruwanka da su rike tallafi ko su saka, duk ba ruwanka da shi da ba a yi wannan abun ba. to amma sanadin zunubi yanzu mun zo, ko anan ya isa cewa illar zunubi dan adam ya isa ya kamar ya gane cewa fa bai kamata ya je aikata zunubi ba, domin zai iya shiga wahala ko anan. to sannan abinda zunubi yake jawa shine, banda waɗanda muka kirga, shine akwai hirmanul ilmi. zunubi yana haramta ilimi. da yawa yaran nan da kuke ganin ba sa cin neko, wallahi zunubi yana illa daga ciki. saboda galibi da ma ga kwankwason ka ga kwankwason yarinya, kuma duk inda ta sun kuya leƙenta yake. in an tashi daga makarantar ma tare suke tafiya, muharrama ce. shi ko zunubi tushe kwakwalwa yake. tun daga kisar imamu shafi'i za mu iya ganewa. imamu shafi'i kiramin yake da shi iyaka, saboda kaifin kwakwalwa da Allah ya bashi. domin a tarihinsa an ce idan ya zo ya buɗe littafi haka, to yakan rufe wannan, saboda in harshensa idanunsa ya kalla, kwakwalwarsa ta tuno, za ta iya clash, ta ɗauki wannan ta hada da wannan, saboda ƙarfin hadda da yake binta. Allah ya masa wannan baiwar. malamai sun ce gadanta yi daga wajen mahaifiyarsa. to amma wata rana kawai sai ga wata mata tana wucewa, ya kalle ta kawai sai tunanin ya faɗo a zuciyarsa. ya haddace wani abu yana son ya daga shi, yayyayi haddata gagara zuwa. sai ya koma wajen malaminsa da ake kira wakiya, ya ce masa ga abin da ya faru da shi. malamin nasa ya ce masa gaya mun gaskiya, da ka haddace amma yanzu ya zube ka rasa shi. ya ce ya ce me faru? ya ce wata mata ya gani ya tuna, ya saka tunaninta a zuciya. wannan shine zunubin da yake jin yayi, sai Allah ya kaɗar da wannan tilawa. tun da kai ga kwankwason ka ga kwankwason yarinya, kuna jami'a ko kana sakandare, ya za a yi kai fasin. shi yasa idan kun kai 9,000 kuka yi jarraba, in an yi sa a samu 15 wanda suka ci. zunubi ne, hirmanul ilmi, yana haramta ilimi. wani abu banda wannan shine zunubi yana sa wahsha. alwahsha shine Allah ya wofantar da zuciyarka, ba za ka iya tuno abu mai amfani ba. yanzu idan kuka lura, Najeriya akwai kudi, ko wani ya ce maka ba kudi, da gangan ne akwai kudi, da gangan ne mala akwai kudi.
kai dai baka da shi kawai sai a nan baka da shi, amma masu shi suna da shi, amma ba wanda yake jin daɗi ko duk da wannan kudin da muke da shi, zukatanmu sun kasa tuno wace hanya za mu bi mu fita daga mu har masu mulkinmu, saboda mun samu wahasha shi ne Allah ya wofantar da zuciyarmu ta yadda ba za mu iya samu yadda za mu wato fitar da kanmu ba, balle mu tuno mu kanmu abu mai amfani. Za ku iya zaɓen mutum ya zama gwamna ku rantsar da shi, amma ya zo dubi-dubi zai shi da zai iya kawai ba, ko kuma ya ta kama ya ta yin abin da ba zai muku amfani ba, saboda dukkanmu gaba ɗaya haka muke tafiya. Wahsha ta samu mutane, to zunubi yana daga cikin abin da yake sabbaba haka. shi yasa Allah ya ce wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum, kar ku zama irin waɗanda suka manta da Allah, komai nasu ba Allah, la ta sai na mantar da su kansu, hatta kai makanka tunanin abin da zai ma amfani sai ka kasawa za ka wadda ka sai ka zauna kawai mu hango abin da zai mana amfani sai zamanto babu. Wani abu da zunubi yake jawowa shine zulmatul qalbi, zuciya za ta rinka duhu, duk abun alheri za ta manta da shi, duk abun mugunta kuma za ta tuna shi. yanzu idan ka duba banda mugunta ma junanmu ba abin da mugunta muke ma junanmu, saboda zukatan haka Allah tunda zunubi ya cika su to abin da suke kenan, alheri baya shiga. Wani lokacin sai ka ji ana cewa gashi dai kullum ana wa'azi amma mutane sun kasa canza. Wani lokacin za ka ji mutane da kansu suke wannan magana, to abun ne ya zama zunubai ne suka yi yawa. Kamar yadda wani daga cikin magabata yake cewa mu a zamanin manzo lokacin yana ba da labari, ya ce zunuban da kuke ganin su ‘yan ƙanana mu muna kallon su manyan zunubai ne, da haka in har mutum ya samu kansa ciki kwana zai yana kuka yana tunani. Yanzu ko za a ga mutum sai ya zina da yarinya kuma ya zo yana gaya ma abokinsa labarin kulli, kuma har ma ya ce wai ya sha gara basa banza. A zunubin da ka sha gara basa banza baka da hankali ne? Ka yi hakuri ba ta kai nake ba. Zunubin da ka yi shi amma ka ce gara basa banza? Zunubi fa abin da ya saukar da annabi Adamu daga wancan gida. To zunubi yana sa duhun zuciya. Wani abu da yake sa shi ne yana sa wahanul kalbi, zuciya sai ce rauni. Wallahi sai ka ga idan ba irin Ramadan ba to da wuya ka samu wani har Ramadan na ya sake zagayewa ba zai taɓa yin sallah da daddare ba. Da Ramadan zai yi tahajjud watakila, tunda ko bai fito ba watakila lasifika za ta hana shi bacci, zai fito a yi da shi. Amma in ba wannan ba sai ka ga shekarar guda saboda raunin zuciya ba za ta iya tashi ta yi sallah da daddare ba. Hassan al-Basri wani ya zo ya same shi ya ce wallahi zan kwanta ina son yin nafila da daddare amma ba na iya. Sai ya ce qayyadatka zunubuk, ya ce zunubinka ne ya dabaibaye ka, zunubi shi ya dabaibaye ka ba ka iya tashi kai sallah da daddare. Tare da cewa sallah da daddare yana sa na lafiyar ciki, yana saka hasken fiska, yana kore shedan a gida, yana saka ma jiki lafiya, yana kuma warware matsaloli na rayuwa. Wannan sallar da nace akan amfanin duniya kadai banda lahira. Min lahira kam cewa Allah cewa masu sallah da daddare ni kadai na san tanadin da na musu, wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum. Bata rai ba za ta iya gano abin da na boye ba na ni'ima wanda zan mata dan tayi sallah da daddare, amma kaga kuma da wuya. So zunubi idan yayi yawa yana kawo wahanul qalb, sa zuciya ta yi rauni ta kasa aikata komai. Zunubi idan yayi yawa wani abu na gaba shine taksirul wato yana takaita tsawon rai. Yana takaita tsawon rai, ba wai a sa ka cewa ka mutu ajalinka bai ba wannan ake magana ba. A'a, tsawon rai duk ran da ya rayu ba shi da albarka
ya mutu kenan ba mai iya tuna shi da aikin alheri, to rayuwarka ta yi gajarta. Ya kamata bayan ka mutu akwai abin da za a tuna ka da shi na alheri, to shine rayuwarka ta yi tsawo. Duk lokacin da aka tuno ko aka ga wannan aikin sai an tuno ka kana nan da rai har yanzu baka mutu ba. So zunubi in yazo sai da bai kai hana ka wannan, yasa rayuwarka gajeruwa ce, kana mutuwa kowa ya manta da kai, balle wani ya saka ka cikin addu'o'insa. To zunubi yana jawo wannan. Sa'annan wani abu na gaba da zunubi yake sawa shine yasa takhfiful ma'asiya. Idan kai zunubi daya yau baka tuba ba, baka yi nadama ba, to gobe za ka yi biyu, jibi kuma ba ya sa ba za ka yi uku. Wannan zunubin jiya da na shekaran jiya da na yau da kai, shi zai sa maka kuma ka kalli zunubin gobe ba komai bane. don haka da haka sai ka saba da zunubi, sai zama to ko kai mutane ne za su yi ta tadi me yasa wani yake kaza, amma kai ko a jikinka saboda ka saba, zunubi ya sabar maka da haka, sai ya mayar da zunubi akan zuciyarka da akan idanunka da kwakwalwarka da ayyukanka, duk sai zunubi ya dawo abu ne mai sauki. In ka yi shi ba za ka taɓa yin nadama saboda an saba. Kira za ka ga watakila farawa ya ce maka ya tuba a hannun ɗan sanda, amma wani yana fitowa daga gidan kurkuku baya kwana uku sai ya sake. Haka zunubin yake, ya sauƙaƙa masa kallon zunubi ba kawai ba ne. Wani abu na gababan da wannan abin da zunubi illarsa shi ne yana sa azul, za ka kaskanta. Duk mutumin da ya fice har aka san shi akan aikata aikin zunubi, to baya daraja a idon mutane, kuma baya zama mutumin mai kima a idon mutane. Kowa ya ganki zai kalle shi a matsayin mutumin banza. Zunubi ne yake kaskantar da, ko magana kai sai ce a kai da Allah ku rabu da shi. Sai wani ya ce a gun wani muka je ta, ni na dauka ma a gurin mutanen kirki ka jiyo na ba shi ba a wajensa ne, saboda zunubi ne ya kaskantar da kai a idon mutane. So wannan illa ce babba. Sa'an nan wani abu na gaba wanda illar zunubi take jawo shine saddul aqal, yana tsare hankali, sai hankali ya kasa tuno, kamar yadda na ambata da ya kasa tuno maka abin da zai fitar da kai a rayuwa. Kira za ka ga yanzu sai ka ga wani ya kai shekara 20 da wani abu ko zuwa 30 ko zuwa ma da 5, amma tun da ya saba da aikin zunubi har yanzu bai gane zaman duniya ba. Zai iya zama ba zai yi sana'ar komai ba, kai masa batun noma ba zai yi ba, kai masa batun sana'a ba zai yi ba, duk wani abin da ka sani zaka dora shi na alheri baya da wannan tunanin, saboda hankalin an kifar da shi. Sai zaman to haka sai dai zaman banza. Idan ya ga wani ya wuce da mota ya ce farawo ne. Haka mutane su haka za ga zunubi ya mai da wasu, shi bai yi abin kirki ba, kuma duk masu abin kirki zagin su yake. Hankalinsa an tsare shi, baya iya hango abin alheri balle yi, don haka hankalin kullum sharri yake tuna masa. Wani abu da zunubi yake sa illa shine khasful qalb, shine yana sa zuciya ta sunkuya. Ma'ana ta sunkuya, idan ka zo kace mutum yayi sallah sai ya ji haushinka, amma idan wani yazo ya ce zo mu tafi gidan rawa sai ya bi shi, kuma murna yake, su tafa yana murna za su je gidan rawa, amma mai ce masa ya sallah saboda zuciyar ta kire. Duk aikin alheri zuciyar ba za ta ba saboda wannan zunubin, amma duk bai zunubi idan ya zo sai ya rike shi aboki, su yi raha su yi komai su tafi kuma suna murna. Amma in kace masa yi alwala mu je masallaci, to ba zai yadda ba. Wannan illa ce ta zunubi wanda take jawa. Wani abu kuma bayan wannan daga illar zunubi shine maskhul qalbi. Wancan khasb yake, wannan kuma maskhul yake, zai shafe ta ne daga tunani irin na dan adam. Shi yasa irin su ne zaka ji Allah yana cewa lahum qulubun la yafqahuna biha, ولهم آذان لا يسمعون بها، لهم أعين لا يبصرون بها، أولئك كالأنعام. to an shafe zuciyar daga zuciyar dan adam sai dawo kamar dabba, sai Allah ma ya ce kai gara ma dabba, saboda dabba ai lokacin lai za a yanka,
kai yanzu ka koshi da ka da zunubi ga wa zai yanka ka ko mutuwa za ka ba mai cin naman kawai ga nama amma wallahi ba ruwan kowa da shi saboda haka zuciyar sai ta zama to ta kire to shi kenan wani abu kuma da za ta jawo shine nakidal qalb wato shine duk inda kake son ka saka alheri ba zai shiga ba za ka ta shan wahalar banza ne akan zuciyar da take da zunubi duk yadda kake son ta yi sai dai yau ka fara gobe ka fara jibi ka fara gata ma ka fara in Allah ya jarabce ka da irin wannan yaron a gida to sai dai ka rinka cewa nayi na gaji saboda nake da kalbi zuciyar ta zama haka to babbar hasara da yake jawa shine manul ijabatul du'a ko kai roƙo Allah ba zai kaba ba wannan shine babbar musifar zunubi so daga cikin 33 na illar zunubi na faɗi waɗannan kuma ya isa haka ina ganin tunda na san ba mu da lokaci ba lokacin da za a kai sai an gane waɗannan abubuwa amma dai yanzu kowa ya fahimci illar to me yake shafe zunubai yanzu idan da akwai mai zunubi misali mutum da mun ji illa to me magani so maganin shine za mu ambace su kamar haka amma sai an daure su ma suke iya yi ba idan ba a daure ba ba za su yi ba amma idan suka yi to dan adam zai zawo kan da shi farisan da shi wankakke a gurin Allah ka dauki waɗannan ayyuka da za mu fara abu na farko malamai suka ce shine al-iman wal amal salih yukaffiru sayyi'at wa takfiru dhunub imani ya gwamu da aiki na gari imani da Allah kaga shi ma wani abu ne mai wahala domin cikin rukunan imani akwai wanda yake ba wa mutane wahala kuma dole sai ya haɗu akan wannan rukunan ka yadda da kaddara wanda galibi maganganun mutane na nuna da yawa ba su yadda da kaddara a cikin harkar imani yanzu misali kawai yanzu alaji yana tsaye a nan ya fara kirga kudi haka zai baka sai kuma gashi ni Allah ya kawo ni da razo sai na ce ba alaji baka san ki bane ya wa ne ai wane ne kaza ce oh yake da sai alaji ya mai da kudi ya fasa bayarwa wai yanzu ni na hana ga kudin ko Allah ne ba da Allah ka faɗi gaskiya yanzu ne na hana ka wannan kudin ko Allah to kowa ya bar abu sa samu wuce kawai kowa ya bar abu sa samu wuce dan kowa na san ransa ya faɗi abin da ya faɗa to shi kenan mu bar shi a haka so imani khalis dole kawai ya rungumi wannan a matsayin Allah illa iyaka in za ka race ya mun kace ni ne sabab wannan shine abin da ya kamata kai to da yawa kuma ba zai tuno Allah ba sai dai ya dauko sabab to daga ka dauko sabab kuma to ka bar imani da kaddarar ta wannan shine matsala so wannan ba mu Allah dukkan al'amura Allah sai ce na share ma zunuban saboda kai abin da zai ya kamata shi ma wannan yana da wahala sa'annan abu na biyu as-sabr wal amalu salih tughfaru dhunub wa yudha'ifu al-ajr hakuri duk wanda bai yi hakuri ba zai saba ma Allah abubuwa guda biyu ne dukkan su suna sa dan adam ya je aljanna hakuri da aikin sabo yana sa Allah ya kai ka aljanna hakuri da yin aiki na gari yana sa Allah ya kai ka aljanna can jin dadin da Allah yake shine kai hakuri kana da sha'awa amma ba kai ba kai hakuri yanzu misali mu dauki kissar Annabi Yusuf saurayi ne matashi Annabi Yusuf kuma a cikin gidan sarki kuma da matar sarki kuma ta rufe kofofi ta ce yayi zina da ita
da za mu tambaya yanzu ka mai yin zina misali minti nawa ake ba ka iya ba da hausa ba wanda zai ba da wannan hausa ko ka san mintocin ba za ka iya faɗa ba ka yi haƙuri ma kan ka faɗa yawa waɗannan mintocin nake son ka kula da su saboda haƙurin da annabi Yusuf ya yi na waɗannan mintocin ba zai yi ba da su Allah ya yi amfani har ya saukar da suratu Yusuf wanda yanzu duk alƙur'ani sai an karanta ta duk makaranti sai ya karanta ta mai kake tsammani da matashin da ba zai yi haƙuri ba na minti 10 sha'awar ka wuce sai ya je ya saba wa minti 10 nawa ya bata a rayuwarsa a tarihi tun daga minti 10 sun gyara rayuwar annabi Yusuf shekara da shekaru yanzu alkur'ani yake ba da labarin so sai ka yi haƙuri akan me akan zunubi to sai Allah ya baka ai daga ƙarshe Allah cewa kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al mukhlasin in kaga da baka ce mukhlisin ko mukhlasin duka malamai suna qura'u suna karantawa mun juyar da wannan alfashar kuma muka sa shi daga cikin waɗanda muka tsarkake ko muka saka shi daga cikin wanda yake da tsarki daraja ta samu aiko komai ya samu kuma da ya yi haƙurin kaga sakamakon tun daga duniya ya dawo minista ya dawo abincin da mutanen sham da urdu da yankin wannan gurin duka ya zama to shi da minista mai iya ba su wannan abu saboda haƙurin ne so ka yi haƙuri matashi ka yi haƙuri mai aikata zunubi akwai sakamako duk lokacin da wata sha'awa ta zo ta zunubi ka yi haƙuri kar ka yi ta wannan yana sa a kan kare ma zunubai duk lokacin da aikin ibada kuma yazo kana kwance akan gado sai kawai ka ji wani yana cewa as-salatu khairu minan nawm wallahi sai kai hakuri idan kai hakuri ka fito akai sallah da kai sai manzo Allah ya ce a wannan wurin mun yi alƙawari Allah ya yi maka alƙawari zai kare maka dukkan musibu kuma za ka rayu akan bauta ma Allah saboda kai hakurin fitowa to hakuri da aiki nagari suna sa mutum ya samu gafarar zunubai kuma Allah yana rubanya lada innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab lakin ina bada lada wa masu hakuri ba tare da lissafi ba abu na uku shine al-iman wa taqwa ko kuma mu ce at-taqwa tukaffiru az-zunub in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum in kun ji tsoro na in ji Allah zan kankare muku zunubanku in sanya muku furqan abinda zai iya rarrabe maka tsakanin barna da gaskiya sai in yi maka wannan kenan abu na hudu shine at-taqwal kamila tukaffiru jami'a adh-dhunub as-sayyi'at akwai inda Allah ya magana cewa tsoron Allah wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati wa yu'zim lahu ajra ubangiji ya ce wanda ya ji tsoro na zan kankare masa zunubansa kuma zan girmama ladansa zan sa sikilin sa yayi nauyi na awon aiki abu na biyar wanda yake sa zunubai su zube shine ikhfa'us sadaqa wa ita'u halil fuqara boye sadaka idan zaka yi sadaka ka boye ta ba sai ka fito fili ka bayyana ba yana sa a kankare maka zunubai ka ba ma fakirai ita in an yi maganar sadaka kowa sai ya rinka kallon wanda yake da kudi in yana kusa da shi kamar ba da shi yake ba to amma kawai kai tsammanin ka mai kudin kawai shi ne zai shiga aljanna kai ba wani abin da zaka tabuka ka shiga aljanna ai kaga annabi da yazo magana yayi magana sai wasu suka nuna cewa ba su da abin da fa za su bayar annabi ya ce waye ya rasa tsagin dubino a cikin ku waye bai mallaki kwallon dubino ba anan idan ka mallaki kwallon dubino shine arzikinka to sai annabi ya ce tsaga ka ci rabi ka ba mu wani rabi saboda aka samu wani shi bai mallaki kwallon ba da wannan in kayi shi fi sabilillah zaka shiga aljanna ittaqun nara ne walau bi shakki tamra ku ji tsoron wuta ko da tsagin dubino ne
na shida shine mahabbatullahi wattiba'un nabi sallallahu alaihi wasallam, son Allah ko ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله أشد حبا لله soyayyarka ga Allah shine ba a saba ma wanda ake so, amma idan kana saba ma Allah kamar baka san Allah ne. Ka dauki saurayi da budurwa, ba wai matarka ba, a'a wannan ana iya saba. Saurayi da budurwa lokacin da yake neman ta, ya zauna ya bata lokaci, ya rubuta text ko ya rubuta letter, ya bata lokaci. Na ganki da yamma la'asar cikin ganyen lullub sakaliyar la'asar wa ai kariyar banza ki duka. Son sa ne ya sa shi kariyar nan, kar ka dauka wani abu, son da yake mata ne yake wannan kariyar. Bai fa ganta ba, amma ya ce ya ganta da la'asar, sakaliyar la'asar wai. Har yaushe. Saboda son da yake mata, yana zuwa bayan sallar isha, ƙarshen magana kenan. To shi kenan in wani abu ruwan sama bai suka hana shi fita ba, ruwan sama yanzu za ka yana sa takalmin sa, ina za ka ja ina zuwa, ba zai iya gaya maka inda zai je ba, saboda baya son ya saba ba waccar. Wannan son da kake ma haka kake yi ma Allah, kake bin dokokinsa ba ka saba ma Allah. To irin wannan san ya kamata ka yi wa Ubangiji ko ashaddu hubban lillah, sun Allah ya fi komai tsanani a zuciyarka, za ka iya barin komai inda zai saba ma Allah saboda kaunar da kake. Allah zai ji daɗi ya yafe maka. Sannan biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na bakwai shine ijtinabul kaba'ir yukaffiru sayyi'at. Qur'ani na cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Ne santan manya-manyan zunubai ka nesance su, zina, shan giya, sata, kashe rai, bokanci, tsafi, wane ne, duka ire-iren waɗannan abubuwa manya-manyan zunubai, barin su ka nesance su. Allah ya ce to ƴan kurakuran da baka yi istighfari ba ma na yafe maka su. Domin malamai suka ce Allah bai sa sharadin sai an yi istighfari ba, kawai barin waɗannan ya isa ya bai maka. Na takwas shine al-istighfaru, wato yin istighfari. Shine saboda jahilcin wannan al'umma wani lokaci ayi hakuri, wani an ce a mutane su rinka yin istighfari, kawai sai kama istighfari. Do ba wannan ake magana ba. Shine in an ce istighfari ana nufin astaghfirullah, kuma asalin kalma shine daga gafara, sannan ta samu ƙarin hamza da sinun da ta, shine ina neman yafiyarka ya Allah. Allah yana farin ciki da wannan kalma, yana farin ciki da wannan kalma. Duk wanda ya yi ta ya tanadi abubuwa da yawa a gurinsa. Yanzu Allah wata rana yana tafiya da sahabbai, sai suka samu wata bishiya ganyenta ya bushe, yana tafiya da sanda sai ya daga, sai ya daki itacen bishiyar, sai ganye suka zubo busassu, sai ya sake bugawa, da ya buga na uku ba ganyen da ya rage akan bishiyar, duk sun zube. Sai ya ce masu sahabbai, ya ce kun ga yadda ganyen nan ya watse baya dan akan bishiyar, ya ce to in kana da istighfari haka zunubi yake watsewa baya zama da kai. Da haka ka rike kai sai, kuma bayan ya watsar da zunubi yana jawo kudi. Ai dama kuma nan ne da inda tashar kenan ko inda ake son aisa, yana jawo kudi. Wa yumdidukum bi amwali, Allah ce zan kara muku kudi. Wallahi mun gwada mun gani mana, mun gwada mun gani. Wani lokaci sai zama baka da koshishin kwabo, sai ka zauna ga shi istighfari, kawai sai Allah ya koro wani, ko yana so ko baya so sai ya baka kudin. Amma kai ne kar kai roƙon, ka je kai sai ka yarda da Allah, ka yarda ka amince kai, wallahi za ka gani. Babban abin da zai cuce ka a ciki shine ka fara tunanin to sun ce an yi istighfari ana samun kuɗi, sun ce suwa suka ce, kaga yanzu abin ma ya ɗauke shi ya liƙa wa malamai ne kawai.
sun ce saboda kaga in bai samu kudin ba kare ta zuri shine abin da zai biyo baya a'a annabi ya ce Allah ya ce mai yin istighfari zan bashi kudi zan bashi ƴaƴa gona fa muka yi rana ɗaya muka shuka ma da Allah ya tashi fitar da gona ta sai ta fito ta fita kowa kyau da muka shuka sai wani ya zo yana ta tuhuma ya aka yi haka na ce kai ya wace irin shuka kai ga yamana ya fara na ce to ai mu kafin mu fara binne kwaya ɗaya sai da muka fada addu'a ko muka raka ta da istighfari dan Allah ya ce zai ƙara mana amfani a gonar kai ne kai ta wallahi shi bai kawo wani da bambancin mu da kai kenan sai dai hakuri saboda ka bari ka dauke da su so Allah da gaske yake wallahi ba abin da Allah yake faɗan sa dan wasa wallahi da gaske duk abin da Allah ya faɗi nan wallahi da gaske ne in kaga bai yi ba to tuhumi yaqinin ka da Allah ka tuhumi irin yaqinin da kake da shi wata kila ka sa shakku a cikin al'amarin wanda wannan abu na tara shine at-taubatun nasuha mutum yayi tuba akan laifin da ya san yana yi kuma tuban da ba zai sake koma zuwa ga wannan zunubin ba shi ma Allah yana kankarewa zunubai mun ji ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wanda suka tuba suka yi aiki na gari muna canza munanan ayyukan nan da suka yi sai mu dawo da su lada wannan shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala ce abu na 10 al-afu was-safh yin afwa in wani ya maka laifi ka yafe masa in wani ya maka laifi ka kawar da kai daga ga balarabe misali ya taka ka koyi manka ne ka ko wani abu abinda zai fara yi maka haka bai ya dafa zuciyarsa ya dafa kirjinsa yana nuna maka har zuciyarsa yana neman yafiya a wajenka kuma in ka nuna masa ba komai sai ya rungume ka ya ce barakallah Allah ya maka albarka duk yawanci haka za a ga kullum to mu yawanci bakunan mu ba sa nema ma junanmu ma alhairi wata gina kai da wani da zai taka fasiya za a fara ka taka ni ya ban sani ba ne ba ka gani ne ya kuce maka bai sani ba amma ya mutum da zai ke baya gani tun da bai sani ba ka ai rashin sani ya wuce komai ka haƙura amma ba za ka haƙura ba to shi kenan in ya ganka lagalaga shi ma zai ce kai ma an taka ka sai bai to daga nan shi kenan sai a fara zage-zage to ba za ku ci riba ba da kai da shi haka za ku watsi da ƙarshe in ba sa ba a shiga tsakanin ku kun fara da kowa dai jikinsa ya yi tsami kuma ba lada amma da ya biya kai da tun da gobar ko ka samu lada da ya fi maka sauki so mu kula da irin waɗannan abubuwa afuwa tana sa irin wannan banda wannan abu na 11 shine at-tajawuz shi ma yana kama da wato yafiya shine tsallake abu da barinsa da kawar da shi daga cikin tunaninka wani ya maka abin da ba shi kenan kawai ka yi watsi da wannan abin ka bari waɗannan suna jawo a samu kankarewar zunubai qaulus sadid magana mai tabbatacciya wato ba a samun ka da dora ƙarya tabbatacciyar magana ne wannan shi ne abin da Allah yake faɗin ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum magana tabbatacciya tana saka ubangiji ya kyautata aikinka ya gafarta maka kurakuranka ya yafe maka zunubanka yana jawo wannan abu na 13 shine al-kafaratul warida fil qur'an
duk kafarar da ta zo a alqur'ani tana wanke zunubi. Misali mutum ya kamanta matarsa da zihari, irin masu cewa in ya kwanta da matarsa kamar ya kwanta da mahaifiyarsa, kafarar da za ta yi kafara na wannan abin da ke ita kafara tana ya zo ba. Misali mutum da ya karya a ko da mai kwana yin kafara, mutumin da ya kashe wani da kuskure ya biya diya, wannan ya yi kafara tana kankare masa zunubansu. Allah kiyaye. Abu na 15 shine alhasanatu yudhibna sayyi'at. Qur'ani ya ambaci wannan. Kyawawan ayyuka wanke munana suke. Yanzu mun yi sallar magariba, inda kai wasu kurakurai sai ka zo ka sallaci isha, to an wanke zunubanka. In ko bayan isha kai wasu kurakurai sai kai sallar asuba, to an yafe wannan zunuban. Shi yasa manzo Allah ya ce sallolin nan kamar koguna guda 5 ne a bakin kofar gidan kowa, wanda in ka fita sai ka yi wanka a cikinsu, kun kuma dawo sai ka yi wanka sannan ka shiga gidanka. To haka suke. Sai annabi ya karanta innal hasanati yuzhibna sayyi'at zalika zikra lizakiri. Abu na 16 shine isbagul wudu'i ala al-makari. Ana sanyi amma kai hakuri ka cika alwala duk da sanyi. Kuma watakila musulunci baya son watakila tunanin wani daga cikinmu ya tafi, to tunda an ce makari alal makari, bari ba zai rinka dumama ruwan ba, da ruwan sanyi zai rinka, to ba wanda ya kai tunanin ka wannan gurin. Ka dumama ruwan ka kai alwala kawai lokacin sanyi, za ta ankare maka zunubanka. Ba wai ka je ka azabtar da kanka dai da ruwan sanyi ba, saboda hankalin wani san zai tafi. Da an ce alal makari, tunda haka ne yanzu da ruwan sanyi zai yi, ba wanda ya saka kai da ruwan dumin ka. Sanyin dai da ake magana ko kai da ruwan dumin sai ka ji shi, tun da ruwan dumin ba zai tabbata ba yana dumin. Yanzu dai wajen taba shi da aiki kai, amma bayan ka zuba shi sanyin zai dawo ya shiga. So ladan ka yana nan, yana kankare zunubai. Sannan abu na 17 shine isbagul wudu'i summa salah ba'da. Kai alwala sannan kai nafila. Akwai nafilatul wudu, wanda wata rana annabi ya tambayi Bilal, yake cewa Bilal, ina jin karar takalminka a cikin gidan aljanna, ina tafiya kana bayana, naji takalminka yana kara, me sirrinka? Ka duba ba, kamar ma annabi ba koya masa yi wannan abun ba. Yanzu annabi da yake tambayar sa me ya faru nake jin karar takalminka, ina aljanna kana bina, muna yawo a cikin gidan aljanna, me yake faruwa? Yace ya rasulullah, ban taba yin wata alwala ba sai nayi nafila. Daga nan aka samu nafilatul wudu, wato alwaran nafila. Wannan shine sirrin Bilal da ya bashi wannan daraja. Daga duk wata alwala da kai in ka sallaci nafila da ita, to za ka samu daraja ta kankare zunubai. Allah ya mana muwafaqa. Abu na 18 shine almasyu ila almasjid tukaffiru sayyi'at. Tafiya zuwa masallaci yana kankare zunubai. Tun ya taso daga gidansa ya zo masallaci, ko masallacin a gidanka yake kamar yadda wannan yanzu a kofar gida yake aiko, amma dai alwala da za a yi daga ciki a tafi, waɗannan takun akwai daraja guda 3. Darajar farko shine za a baka lada kyakkyawa. Daraja ta biyu za a kankare maka zunubi. Daraja na 3 za a yi promotion ɗinka. Duk takun da kai zuwa masallaci. To na 19 al-azkaru, wato adbar as-salawatil khams, shine azkar a guraben salloli da ake. Yanzu an yi sallar magariba, a gurbin da kai sallah akwai istighfari guda 3, akwai Allahumma anta salam, akwai karatun ayatul kursi, akwai falaki da kulhuwa da falaki da nasi, ko uku ma a sallar magariba ko. Sannan akwai tasbihi subhanallah walhamdulillah wallahu akbar 33. Akwai waɗannan azkar ne a gurbin alwala, a gurbin sallah, suna kankare zunubai.
ka yi haƙuri in an yi sallah ka rinka yin su in dai ba wata larura abin nan ba. Wani lokacin za ka ga larurar ma da take faruwa kawai wani dama ana ta buga masa waya ana sallah da ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, tun daga nan tun bai fita daga masallaci muna masallaci ne shikenan kuma ya fita wannan azkar din kan an manta da shi kenan an manta da shi, wanda in ya ga dama zai iya kin amsa kiran yayi azkar din bayan ya fita ya kira mutum, amma wannan an rasa shi yanzu an bar tun a gurbin sallah aka ce a yi shi an fita daga cikinsa. Abu na 20 shine la ilaha illallah, fadanta yana kankare zunubai. Jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah, zalla ya ce ku jaddada imanin ku da fadan la ilaha illallah. Kawai in kana zaune wannan zaka yi tai, kana tukin mota ma zaka yi, a gona kana noman ga dama zaka, duk inda ka samu kanka zaka da su da irin su istighfar da su tasbih duka waɗannan duka za su. Abu na 21 shine malamai suka ce at-tauhid yukaffiru sayyi'ati wa turfi'u darajati was-sayyi'at. Dayan ta Allah kuma shine yana karkashin la ilaha illallah, domin korewa ne ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah, da tabbatar da ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na 22 shine salawatu tatawwu, sallar nafila. In an yi sallah ka yi nafila, ko kafin a yi sallah ya halatta a yi nafila ka yi nafila. Waɗannan nafilfilin suna kankare zunubai, suna kankare zunubai, kuma sannan suna facin farilla. Ta san kaya in ce faci ake mata ko? To lahira idan ka je sallar ka ba su cika ba kana da nafilfili sai a yi face-face duk a cika maka su. Inda iska take fita duk za a toshe da nafilfili. Yanzu sallar ka tana nan kyamar sai ta tsaya. Allah ya ce maka. Na 23 shine mutaba'atul mu'azzin, bin mai kiran sallah. A lokacin da mai kiran sallah yake Allahu akbar kai ma kai. In ya zo inda ake hayya ala salati la hawla wala quwwata, in ya kare kai ma annabi salati, ka karanta addu'ar da aka ce ayi ta Allahumma rabb hadhihi ad-da'wa, wanzan Allah ya ce ceto na ya tabbata gare ka, sannan kuma an yafe ma zunubanka. Amma za ka ga duk waɗannan abubuwa ana kiran sallah, magana bata zama dole ba ma sai an yi ta. Abu na 24 ita ce salatu tauba. Kai ka san ka aikata wani zunubi daga cikin zunuban, shine sai kai alwala kai sallah, sai Allah ka yafe mu saboda raka'a biyun nan da dai. Wannan ana kiranta salatu tauba. An gane? Abu na 25 qiyamu ramadan. Wannan ramadan ne ake yin sa. Man kama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu. An gafarta masa shi ma wanda ya tsayi wa ramadan. Sannan qiyamul layl shine na 29. Kana 26 qiyamul layl wato tsayuwar dare yana kankare zunubai kamar yadda na ambata da su. Sannan abu na 27 shine salatul juma'a tukaffiru al-khataya. Sallar juma'a hadisi ya zo na manzo Allah yana cewa wanda yayi wanka ya saka kaya masu kyau ya tafi sallah, yayi nafila ya zauna ya jira liban akai huduba da shi akai sallah da shi, mun gafarta masa kurakuran wannan satin. Wata ruwayar har da ƙarin kwana 2, kwana 10 kenan. Amma kaji wanda yayi wanka ya saka kaya masu kyau. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To alhamdulillah, abin da ya sauka kenan dangane da wannan muhadara, kamar yadda ɗaya daga cikin malamanmu a wannan ƙasa, Sheikh Muhammad Adam Dokoro, babban limamin masallacin Juma'a na asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya da ke Gombe, ya gabatar.
tare da fatan Allah ya ba mu ikon yin amfani da abin da muka saurara. Mahadar da ke da taken abubuwan da ke kankara zunubai. A madadin abokan aiki da suka tawo mu wajen kawo muku wannan shiri. Sai shi malamin da ya gabatar da wannan muhadara wato a Sheikh Muhammad Adam Dokoro, babban limamin masallacin Juma'a na asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya da ke Gombe. Sauran waɗanda suka tallafa min wajen kawo muku wannan shiri. Zakar Aminu ke cewa wassalamu alaikum. Mambarin malamai Freedom Radio take dan makaru. Mambarin malamai Freedom Radio take dan makaru. Taimakan Allah ka ban hikima ka ban hazaka. Dan makaru. Taimakan Allah ka ban hikima ka ban hazaka. Dan makaru. Mai nufi a yanzu ina so zana tsara waka. Dan makaru. Mai nufi a yanzu ina so zana tsara waka. Dan makaru. Zan yaba wa wannan gidan rediyo mai hazaka. Dan makaru. Masu shirye-shiryen addini dan kawai musulmi su karu.